marka, Ramadan muna marka marka. Ya Ubangiji sarkin kyauta, Rabu baka da balle mata, kara sarkake mini niyata, komai na so ka banda ga taskarka, Allah banda ga taskarka. Kai dubu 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 na salatin nan, kai wa shugaba na halittar nan, wanda ya bi ka tumma ba ma nan tasarrufin sa ne tasirifin ka, shi ne tasirifin ka. Ramadan muna marka marka, Asa da Ali na sana roka, da masahabu bayi tsarkaka, da shirafa uku yan sirrin ka, kowa ya da da su to ya yi hauka, a ce masa ya yi hauka. Ma mun zo ga mu umma ku ta dauka ka aikin mu makiya su ga mu su kyale mu biya wanda baranar sauka baranar sauka Ramadan muna marka marka saboda shawa a madadi kanki saboda nan samai hidima kunki a ba su al'amin mutumin kirki altarkasi ka karan sirrinka shawa karan sirrinka Shehu ga ni karbi kasida ta yan faira sita ta kunna ta makiya da sindi su goge ta ka bata kariya daga taskarka kariya daga taskarka Ramadan muna marka marka ruwa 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 faira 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 ta sauka ga ta ta sauka Hayaniya nake ji waya ne in eya ne to eya ne Ali azuci zanan dutse ne ga layi na daulayin ka kai ma daulayin ka Ramadan muna marka marka Ali in ka samu barama shikenan in ka rasa barama shikenan in kai wasu wasi baka na tun daga can ake ka salayin ka Allah sai ka salayin ka Barhama sansa kuma barella ne muji muke da shi jagora ne wanda ya ja da kai majubi ne abibi ya shi ma ko yayi hauka kila ya taba yin hauka Ramadan muna marka marka shi wushi ya zan alkibla ta shi ya rike ni bana ta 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 kansa shi ya zan mini sheda ta cikin sa ne hawa ciki nai sauka kana ma har nai sauka Shewu kaune ta gaza gane ka a ko ina akwai sarayanin ka ta jallin ka har a garin makka a Singapore akwai labarin ka sun jiyo labarin Ramadan muna marka marka maza gaba maza ka zo yanzu rijali sun fade ka a tun dazu mai san da masu kindika an gurzu a haka za a ganka a kyale ka a dai ganka a kyale ka uwar gwani ake madalla uwar rago kubarta ta dai kalla a ba maza su sa aka sai hula bai rako ta yi nuna sai tsinka sai dai tsinka Ramadan muna marka marka Allah ya taya maka yalla bai kowa ya zabu bar amana zabai alaƙwa sa'a tayar sai gabai mun bar fada da duk mai zagin ka kila ya bar zagin ka Jakar magwaro komai ka kunsa ina da kai ina zan yi wasa mai hasa da ku bar shi da ciwon sa da ya kada ya hau canka canka daga na canka a Ramadan muna marka marka ni dai ba zan ki bautar Allah ba ba zan ki lazimi da wazifa ba ba zan ki zikiri a Friday ba kai ma ka je ka runguma aikin ka je ka rarumu aikin ka ka Allah ya yarda barhama addamo da arranda tunda a yanzu komai yayi tsada a kama shehu kar kuji na hauka kar a ce na yi hauka Ramadan muna marka marka ni shehu zan bu ba jam'iyya ba in ma akwai ba ta wuce faira ba alamar mu carbi ne duba idan ka ki mu ba makin ka mu ba makin ka zabi shehu shine yancin ku ku dinga kaddara shi a ruhin ku shi zai hana a bar zalintar ku mutum da yaki zai ce zo sauka kai zo sauka Ramadan muna marka marka laifin mu ne ya ja a kan kyale mu mi addu'ar ajima a shafe mu to sai mu je mu bibiya aikin
ta inda aka hau nan a sauka kanan za a yi sauka anan na so na yanke kasida ta sha'iri ne a karba diya ta amma sin yabo kuma dan auta masoyin fati haji karka mafati hata sauka madamuna marka marka ya shehu shehi dahir bawa ne aljar kasi amir da amana ne almaza abokin harka ne ka basu kariya daga taskarka Allah zuwo daga taskarka Barahama damna barka barka Barahama damna